Fa wani ce Jessica Radcliffe wanda sana'ar ta ne wasa da kifi. Kuma ta kai ta kawo kifin da take wasa da shi ne fa ya sanadiyar rayuwarta. Wani haka labari yake yawa kuma wannan shi labarin da yake yawa a duniya a halin yanzu. Babbar tambayar da kowa ke shi ne me sahihancin labarin da yawa da cikin sun yi tagin ina suna so su ji. Amma bana farawa ku labarin cikakke sannan na baku sahihancin shi. Da farko da labarin ya ce Jessica shekarar ta 24 kuma ita babbar sana'a ta shine wasa da kifi tara mutane ana kallon tana wasa da wannan dolphins din ko ne za a ce masa tana zillo ta kai ta kawo kuma sannan a gama a biya ta kuɗi. To kusa irin wasan da suke kusan na hauka za a ce da na hankali. A yanda za ga sun hau kan kifin su kai su kawo su zillo su gabas da yamma sai ka zaci ma sun mutu ashe ba su mutu ba. To da ajalin Jessica ya kiranta fa da ta yi wani zullo aka kifin ta yi sama ta kasashe kifin ne ke wance kai da ta ba take wance kai da kifin ba. Kawai mutane sai gani suka yi wannan ruwa ya fara komawa jini. To nan ba suka hankali suka fara neman su cece ta kafin nan kuma lokaci ya kure wa Jessica. To a gaskiyar zance na farko dai abin da ya tabbata shine kifi ya kashe wasu mutane guda biyu a shekarar 2009 da kuma 2010. Ɗaya mace nan ɗaya namiji wanda su ma sanadiyar wasa da kifi ne kamar da na baku labarin Jessica nan shi ma aka yi faru da su. Amma idan mun gano labarin Jessica kuwa babu wata mata mai wasa da kifi ma da take rayuwa a halin yanzu mai suna Jessica Radcliffe. Labarin ta ake daukowa na wadancan macen da namijin da kifi ya kashe sa a 2009 2010 fa ake hada shi da labarin wata mata da Jessica Radcliffe da bata ma rayu ba. Sai ake amfani da AI footage da kuma sauran abubuwa sai a zaci labarin gaskiya ne. Kuma ɗayan matar da za ku ga bidiyon tana yawo tana wasa da kifi tana sana'ar ta fa sunanta Marina Losandro kuma ita ma bata mutu sai da ta magana take cewa ana kashe ta bata mutu ba. Dan haka labarin Jessica Radcliffe ba gaskiya bane ba. Amma ba na muku videos ne da Jessica ko in ce ita matar Marina Losandro take harkar wasa da kifinta.